cewa a ce gani ba annabo ba ba a ce gani ba ba za a so ba annabo ba ba zahara shugaba zaujin kubura ba zahara mazu mazu rasulallah farko da sunan ya Allah Allah majinu bambawa Allah ka kara mun azama bai cikan zan shiryawa yayyan manzanni dan amina jari juyawa kaje kije mai shayarwa da arziki mara yanki ba kamai rabo mai karawa cutar ka ba ka duki ba cutar da kai mun na gode dole ne na ce alhamdulillah ka bani sirrin soyayya da yaban ka da arsulana bayar ido na ba haske kai idaniya ke san kalla kina ba tsarki da kaso na tsarka ka sallalla kowa yana ta muradina so yake ya ganna rasulalla ni ba mudun mutewa kai ne ma kullun kullewa kamar ta fami mai mashi mai fadu masha alwashi mai taka dutse yayi laushi mai mai da wali yayi gaushi mai mai da dan wuta aljanna kan zalbari ya tsaka dide nurul huda sauda ya mai kujera mai tsada ya annabun annabu dauda ya arzikin dokan shahada kanar da dan kalmar shahada bina annabu dan dide annan Allah mai alfadari da sabuwa mai alfadari manzan Allah mai alfadari da sabuwa mai alfadari Allah na roke ka dan girman manzan ka dan ka dai tarzatin ka ka ba mu san manzan Allah ka fudan manzan Allah dan mutuncin manzan Allah dan karamcin manzan Allah da wajibar manzan Allah da sarsalar manzan Allah dan asalin manzan Allah Allah ka ji kan fada dan Ahmad Mahmud ya adi ya aza manzan Allah o mai ya kai banda san manzan Allah ala bar su yawan ambato a kaulan da mai girma ala bar su yawan ambato a kaulan da mai girma har ko na samu kadina mai girma alawar su yawan ambato a kaulan da mai girma Allah karo talatin ka Allah karo talatin ka habibi ainin zatin ka habibi ainin zatin ka kura mafakar hakikar ka tajallin zati mai girma alawar su yawan ambato a kaulan da mai girma Allah na sa sahabbai masoya annabun sammai masoya annabun sammai mai taka sama da takalmai daraja to alai kamai girma alawar su yawan ambato a kaulan da mai girma Allah na sa da tijani Allah na sa da tijani sannan a hada da jilani sannan a hada da jilani da barham mai gidan sani da shehu kadiru mai girma su yawan ambato a kaulan da mai girma assalamu alaikum mai girma assalamu alaikum mai girma ma'aiki annabin girma ma'aiki annabin girma wasu baitoci na ce ima yarda da ni na rera ma alamar su yawan ambato a kaulan da mai girma kuna daidai angon sauda kuna daidai angon sauda shahada kan sharafa mai girma alamar su yawan ambato a kaulan da mai girma nazara nazara mahbubiya dan amina khairul anbiya dole ne na gaida madanjiya san kani na kama tinjiya wujudul kulli annabi
ka tabbata kai ne suna samuwar zaci daga zaci ka tabbata kai ne zaci samuwar soffa daga soffa ka tabbata kai ne soffa samuwar ruhi daga ruhi ka tabbata kai ne wujudin kulli annabi anta babal kulli kai ne sama kun ba sama kai ne sama sama mai sama kai ne kasa kun ba kasa kai ne kasan kasan mai kasa kai ne gabas kun ba gabas kai ne yamma kun ba yamma kai ne kun ba kai ne arewa kun ba arewa kai ne ruwa kun ba ruwa kai ne iska kun ba iska kai ne shiru kun ba shiru kai ne shirin shirin mai shiru kai ne moti kun ba moti kai ne motu motu mai moti kai kan gani kun ba gani kai ne kaci kun ba kaci kai ne akwai kun ba akwai kai ne akwan akwan mai akwai kai ne babu kun ba babu kai ne babu babu mai babu babu ma da kai ta samu wujudin kulli annabi an ta babu kulli kun babu sama kaci ahmad kun babu kasa kaci ahmad kun babu gabas kaci ahmad kun ba yamma kaci ahmad kun babu kaci ahmad kun babu arewa mujahid annabi ahmad manzon Allah sai manzon Allah na ku sai manzon Allah da sunan dallallah dan yabo a kullum babba dabbi salatin ka suna babba manzon Allah ta da sabon sa da yayaye bondan babba asa da matae da jikoki bondan babba da shauci tani da kaulahin manzon babba sai da gorana wanda ya dan tsoka ni na izuwa bondan babba wato manzon Allah Chachi
Ahmad da Abdul Qadir Jeri dan mana annabi Ahmad ta ta bola asuma al-Qadim ta jallan Ahmad annabi Muhammad mai saurare dan daya ka biyo ni ka tarda Muhammad shine ki gudu sabudu kuma ta daga barwa Muhammad salamu alayka Muhammad sallamar Allah ka ci kai ambatan Allah ka ci shugaba amsar Allah ka ci waji kuma dan ta guda duka mannatu yau ka mu a fadar sai muna cewar ka Muhammad yau ka mu gaban ka mu jahi muna mararan ka Muhammad kullum mu kai kai sai tauna dai dai shugaba zaman ka mu ce sosai su yawan ambato a kaulin da mai